yadda ake hada irin bidiyoyin nan na biki wanda zaka gani idan za a yi aure ana invitation letter da su wanda zaka ga hannu yana rubutu sannan kuma ana rubuta irin inviting na aure da yawa daga cikin mutane wannan tsarin yana burge su amma kasantuwar mutane suna son su kuma su iya yanzu ya kai matakin da kuɗi ake yin su kuma kuɗin ma da tsada haka shi yasa yau na zo na nuna muku wani application a waya zai muku irin wayannan bidiyoyin cikin sauki ba tare da bata lokaci ba. Ba ta bata lokaci ba je mu da fari link din wannan application din zan ajiye muku shi a comment na farko idan ku danna shi za ku je za ku yi downloading wannan bayan kun yi downloading wannan application din ba tare da bata lokaci ba mu je nuna muku yadda ake amfani da shi dalla cikin sauki ba tare da shan bayan kun yi downloading application din ku kun bude wannan wajen shi zai kawo muku bayan ya bude za ku gan shi a haka to ba ku da matsala idan kun budewa ta biyu ce za ku ga alamar plus sai ku danna ta to anan zai kawo muku abubuwa biyu na daya shine sunan project din misali wani aiki zaka yi bikin wani bikin abokin ka misali ni zan zo rubuta AA na biyu zai kawo muku size idan ka danna za ku gansu da yawa YouTube Instagram TikTok waye duk wanda kake so zaka zaba to amma wanda aka fi amfani da shi wanda za ku ga ana dora shi a story da waye shine wannan na farkon 1080 YouTube to kawai mutum zai danna shi haka bayan nan zaka danna create movie mun danna create movie zai kawo mana waje har step 4 a layin sama zai kawo mana wani aro ma alamar danna gefe haka wannan aron in ka danna shi za ka koma baya gon sake sabon project na biyu zai kawo ma sunan project ɗinka in ba ku manta ba na danna AA na uku zai kawo ma gun da za ka yi saving gashi nan a sama wannan alamar da kuka gani a saman nan ga tunan kamar da kuke gani to wannan ita mutum saving zai wannan mai alamar play din kuma za ka na dannawa ka ga wanda kalar bidiyo kake ko ya rubutun ka yake na ƙarshe kuma shine wanda za ku ga alamar kamar kyamara din nan shine za ka na iya share din bidiyon ka zuwa WhatsApp Facebook da sauransu dai inda kake so a nan tsakiya kuma gun farin nan shine background gun da mutum zai na rubuta duk abin da yake so da tsare-tsaren da yake so a nan layin ƙasa kuma ga wasu abubuwa nan guda biyar na ɗaya shine sticker amfanin sticker shine idan ka danna zai baka dama ka ɗora hoto kamar yadda suke inda suke yin na aure za ku ga suna ɗora hoton amarya wani sa'in ko hoton ango ko waye to duk hoton da kake so in ka zo ka danna add image din nan kai tsaye zai baka damar ka ɗora shi sannan idan kuma wani kala animation din kake so wanda yake ma misali yanzu kana bidiyo akan jirgi ko mota ko wani bayani zaka yi nan gefe zaka na ta ganin animation kala kala hatta hotuna na kasashe da tutocin su duk zaka na gani to sai ka zabi wanda ya ma misali idan ba wai dole sai ka ɗora hoton mutum ba misali kana neman hoton love ko hoton makaranta ko hoton ɗalibi ko hoton namiji ko hoton mace haka dai kawai duk wanda zaka ɗora za ka gansa ana to don haka za mu iya cewa abu na farko waje ne na ɗora hoto ko na cikin wayarka ko kuma nasu na biyu gun text gun da zaka na rubutu misali yanzu duk na rubuta misali assalamu alaikum kamar yadda kuke gani gashi nan ina dannawa za ku ga gata nan ta hau da haka a nan ƙasa bayan kayi rubutu yana da zaɓuɓɓuka da yawa a farko za ku ga wani gun a ƙarama da babba idan ka danna shi a nan za ka canja kalar rubutun da kake so duk kalar rubutun da ka canja kun gani zai hau duk wanda ka canja kawai duk wanda kake so gashi nan za su kawo ma shi sai kalar wanda ka zaɓa ko kalar wanda ya burge ka da zai kun gani to da haka abu na biyu a nan zai kawo maka kalar rubutu misali yanzu ja ne fari ne waye kamar da kuke gani kun gani a nan kuma zai kawo magun da zaka zaɓi irin rubutu tsakiyar gefe nan kuma gun tsawon rubutu da waye nan kuma kamar da kuke gani gun ƙara rubutu girma da rage masa misali a nan ƙasa kuma za ku gun goge rubutu ko kwafi ɗin rubutu ko kwatin ɗin rubutu wannan alamar mai kamar ɗan aron na ƙasa kuma idan ka danna shi gun animation ne in kana so rubutun ka yana motsi ko yana wani abu to duk lokacin da kai play za ku kun ga rubutun nan yana motsawa baka da matsala to amma mu yanzu zamu ce ba ma son animation dan haka zamu ce default animation daga nan in ka ga matsalar rubutun ka zaka danna alamar good a nan gaba shine background amfanin background idan masu yin na aure sun tashi za ku ga suna dan sa design mai kyau wanda za ku ga ya burge ku to kuma za ku iya sa shi hanyar da ake sa shi hanya ce mai sauki a wayar ku idan kuka tashi za ku zo Google za ku rubuta Royal Wedding Card background ko kuma dai ku rubuta duk kala abin da ya burge ku da haka zai kawo muku background kala kala na yin bidiyon aure da waye gashi nan sai wanda kuka zaba misali yanzu idan na danna wannan za ku ga ya kawo min shi ga wasu a kasan sa nan zai ta kawo min kala kala wanda ba rubutu a cikin su da sauransu ne kuma zan zabi wanda ya min misali idan wannan ya burge ni kawai zan danna haka daga nan zan yi downloading din sa to yanzu bayan mun yi downloading idan na dawo kan wayata za ku gani misali yanzu da zan zo wannan na ukun BG
zai tambaye ni ya nake so in yi. Idan select color ne to in ina so in canja background din kala kawai zan zo in ce ina so background din ne ya canja kala, kun ga ya canja kala. Amma idan kuma hoto nake so in sa kawai zan zo nan select image, zanen zan zaɓi wannan hoto ne mun misali yanzu in na ce wannan hoton zai bani wannan kalar girma kawai zan ce misali dukansa zan danna OK. Kun ga yanzu background din ya koma wannan, yanzu rubutun nan zan ce a gara me da shi kalar fari dan ana ganin sa misali yanzu kun gani. Sannan zan iya rage mara girma don ya tsaya a tsakiya ko wani abu makamancin haka, ya danganta daidai da abin da nake so in yi rubutun. Ganin zan saita sai abu na hudu shine alamar hannu. In ko danna za ku ga hannaye nan kala kala, na farko za ku ga alamar zagaye a cikin sa to yana da cewa ba hannu misali. Na biyu kuma shine za ku ga alamar ja, ma'ana shine hannun da muka zaba. Duk hoton da kuka ga an dora alamar ja shine hannun da ka zaba. In na zo na danna alamar play kun ga hannu yana rubutawa. Amma yanzu da zan zo in ce na zaɓi na ɗaya, in na danna za ku ga hannu baya rubuta. To na ɗaya shine wanda in baka son hannu ya fito, na biyu kuma misali in kana son hannu ya fito. Kun gani yanzu in na zo na tsara za ku ga gashi nan hannu yana rubutawa normal. To don haka anan mutum zai zaɓi kalar rubutun da zai yi. Nan kuma a ƙarshe shine music, mutum zai sa waƙar da yake so. A nan ƙasa kuma za ku ga alamar background nan misali, da haka mutum zai zaɓi duk kalar background ɗin da yake so. Za ku ga idan na aure ne misali fuskar farko an rubuta sunan ango da amarya, sai shafin ya kauce na biyu ya zo a rubuta irin kwanan aure da waye da kwanan wata da waye da waye, to anan za ku zo ku yi su. Misali yanzu a nan ƙasa in na ga dama zan zo in danna plus, kun ga wani pejin ya ƙaru, kun ga 1 2 in na ƙara danna kun ga 3, to ko 100 nake so ko 10 ne za su yi ta ƙaruwa, kowanne zan rubuta abin da nake so. Sannan kuma a hankali shi zai na slide da kansa, in ya gama da wannan ya dawo wannan. To misali yanzu in kuma na yi peji amma ba na son sa zan goge shi, kawai zan zo in danna kansa, madannai 3 za su fito a gefen su, kawai zan danna su. Na ɗaya za su bani zaɓi ko in canja wa shafin audio, ma'ana in samar audiyon kansa ko in yi copy ɗinsa ko in yi wani abu nasa ko in canja mar background. Misali yanzu zan iya cewa select background image, misali sai in ce na ɗau wannan image din, sai in zo in ƙara mar girma kamar haka yadda kuke gani misali. Kun gani kamar haka yanzu misali in na ƙara mar za ku ga kun ga na 3 ya bambanta da na 2, kun gani. To kowanne feji zan iya mar abin da na ga dama. In kuma gogewa zan zo in danna misali in ce na biyun nan bari in goge shi, sai in zo ƙarshe in danna delete, ina danna OK, kun ga gogo. To haka zan tsara abubuwan da nake so yanda nake son su da yanda nake so su kasance. Da ƙarshe kawai wannan shine, da haka duk kalar bidiyon da kuke so ku yi in kun gama kawai ga alamar save nan anan, in kun danna zai ce muku save as project da sauransu kaza kaza. In kun ga dama za ku danna yes, ko kuma nan wajen kawai in ku danna za ku yi exporting ɗinsa, ku rubuta mar da sunan da kuke so da sauran abubuwa ku yi share ɗinsa yadda kuke so. To wannan shine a takaice, ne ke cewa assalamu alaikum.